lalle alƙawari na so da akwai girma, an aura mun kanwar ki san ban so ba. Na shaida so yana da babban hadari, kullum kai ne kawai nake yin nazari, duk mai yin so za ku gan shi baya galari, nima a hakan wata sai ta faɗo lamarina, ga shaidan babu ne ba za ta yi rayuwa ba. Soyayya ne da ita ta samu nishadi a cikin raina, ko da yaushe ne ke jin daɗi, ko me na faɗa a gare ta ba ta mini kauɗi, soyayyar mu kamar gyaɗa a sai ta da riɗi, a yawon so ba mu kasina ba mu maraɗi, amma akan Allah ba mu wayo ba mu so ba. Bibinta wata na da wata kanwa Mansura, a sunan da sai ake kiranta da Mansura, nan na aike ta na ce ta ɗan kira mun Mashakura, daga shiga ta fito sai ta ce an aiki Mashakura, muna a tsaye jim kaɗan muna ɗan yin hira, sai babansu ya ce na je na turo ba wai ba. Babansu ya ce na je na turo iyayena, za sa mana rana wai da ni da kanwar Mashakura, cikin zuciya na da dare nan Mashakura, tana so na sani kwarfi Mashakura, kabingi na da suna yaba an Mashakura, babban Mashakura ya ce zai auren Mansura. Jama'a ku biyo ni lokaci ba zai kai ba, sai kashi na biyu zana ba ku zancen Mashakura, to amma ku sani zana aure kanwar Mashakura, a cikin raina ba na san a auren Mansura, kun san kyanwa ba ta tausayin malam bera, akwai hadari a garin mu bai zub da ruwa ba.